Jihar Kebbi garin da kowa yake bacci da idanu biyu a rufe, amma a yau wannan natsuwar ta zama labarin bakin duhu da tsoro wanda ya rufe zukatan jama'an gari. Sun shigo mutane na gudu. Jama'a ubangiji Allah ka mana sawaba, ubangiji Allah ka mana mahita. Kun ga wani tashi hankali da muke ciki ko? Wannan shine tarihin yadda wata barazana ta shigo jihar Kebbi ba tare da tsammani ba. Lakurawa. Su wane ne su? Me suka zo nema a ƙasarmu? Daga ina suka samo wannan mugunyar manufa ta ganin sun ruguza rayuwar al'ummar da basu ji ba, basu gani ba. Ina iya tunawa lokacin da muka samu kanmu cikin wani ranar Lahadi bayan ƙarfe 4 sai aka ce ga su can wani gari birnin Debe sun ƙone shi, sun kashe mutum 9, suka wuce suka zo tungan daura suka ƙone ta nan ba su kashe mutum ba, suka wuce suka je tambo gari suka kashe mutum nan suka sa wuta, suka wuce suka je marke suka kashe mutum 2 suka raunata mutum guda, suka wuce suka zo a garin Nagoro suka sa wuta, to garin Nagoro nan ba su kashe ba. Kaga nan birnin Debe da nace maka sun kashe mutum 9, can ga mutum 3, kaga 12, ga wanda sun ka raunata ga ƙafa shi bai mutu ba. So ranar Lahadi din nan da marice misalin ƙarfe 4 sai aka kira ni ta waya daga can waɗanda suke ƙauye, suka ce min ina ga abin da ke faruwa ƙauyen namu, mutanen nan da ake kira Lakurawa sun shigo misalin ƙarfe 4 da wasu mintuna, sun sama gari, sun koma da gabas sun sama gari wuta. Sun sama gari wuta, mutanenmu sun tunanin gobara ce kawai ta tashi, kamar irin ƙauye akan samu haka nan. To mai yawanci sun taso da dimma su kashe wutan, ashe ba haka bane, wayannan mutanen ne Lakurawa. Sai suka rinka bibiyansu da bindiga suna harbi. To da mutane suka gano cewa ba wutan bane, Lakurawa ne su suka sa wutan, sai suka fara gudu su tsirar da rayuwarsu. To lokacin da suka ga mutane sun fara gudu, su kuma sai sun ka rinka bin mutane da mashina, tun dama bisa mashina suke, suna biyan su suka cima mutum sai su harbi, sai su sake biyan wani wanda suka gani can yana gudu. Haka sun ka rinka yi mutane, kuma duk inda suka je al'adar gari muna aji haki na bisa shi, to duk inda suka je suka iske wannan sai su sa wuta su wuce. Haka sun ka rinka ƙona garin, sai da suka ƙona garin kuma suka kori mutane, suka kashe mutum 9 suka kashe wannan lokacin, saura suka samu suka tsere da kwanansu bai ƙare ba. Wata ranar Lahadi misalin ƙarfe 6 da marci sai aka kira ni aka ce mini ƙauyukanmu ina da labarin abin da ke faruwa ƙauyukanmu, ni ce ba ni da labari. Me ke faruwa? Sai aka ce mini ga Lakura nan sun je ƙauyukanmu sun ƙone muna ƙauyuka a gundumar Kuncin Baba da gundumar Gorin Mauri. An haɗa da birnin Debe, a anguwar Daura, Tungar Daura kenan, Tukui, Tambo, Marke da garin Nagoro. Sun je sun ƙone, sun kori mutane a cikin garin birnin Debe, sun kashe muna mutum 9, a cikin garin Tambo sun kashe muna mutum 1, a cikin garin Marke sun kashe muna mutum 2. Daga baya ɗaya wanda aka ɗauko aka kai asibiti daga baya ya rasu, suka kashe muna mutum 12.